Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Yau ma mun kawo muku wani application mai matuƙar muhimmanci, wato application ɗin shine Studio. Wannan Studio application gaskiya yana da matuƙar muhimmanci, tamkar kana da Studio a gidanka matuƙar yana cikin wayarka ta Android. Wannan application ka je ka shiga cikin Play Store, ka rubuta Studio app, to shi za ka fara gani a farko face, sai ka downloading wannan application ɗin. Yana da matuƙar sauƙin aiki sosai da sosai. Domin ka ga yadda za ka yi amfani da wannan application ɗin, ka biyo mu cikin wannan bidiyo na mai tarin albarka. Kada wannan ne farkon zuwan ka ɗan uwa, ka daure ka mana subscribe, ka latsa ƙararrawar sanarwa daga lokacin da muka ajiye sabon bidiyo ya isa gare ka. Mun gode. Misali ga yana a cikin application ina na select ɗin shi wannan application ɗin da za mu yi aiki a kansa yanzu mu gani. To yanzu dai kana ga abubuwan da shi wannan application za ka yi da su, ga su nan da yawa da yawa da yawa, aƙalla sun kai wajen kala 20 da wani abu ma. To amma yanzu bara mu ɗauki guda ɗaya mu yi aiki a kansa, kamar chord. Ka zaɓi abin da kake so a cikin waƙa, ma'ana ka sara ko kuma wa'azi ko makamancin haka. Yanzu bara mu select ɗin wani wa'azin mu ji, bara mu sari wani abu daga cikinsa mu sari iya inda muke so, kamar haka. Ka gan ka diba iya inda kake so kai play ɗinsa, sai ka chord misali, sai ka save. Misali ka gan shi ne yana saving. Ka ga yanzu yayi saving, to bara mu buɗe shi. Wa'azi ma zada kafin ka ɗauko wannan kayan, ina ce yace malam nan za a yi, na ce nan zan. To ka ji faɗan uwa, kada wannan ne farkon zuwan ka daure ka mana subscribe. Nagode dan Kyatik Edit.